alaikum mai shayi. Amin wa alaikum assalam. Na ce kana nan? A ban nan. Da ban nan da za ka Na ce wai akwai biredi mai zaƙi a nan? dai mai ɗaci. Babu mai galmi-galmi? Dai mai tauri-tauri. Yanzu wai wannan Lipton din kuna sa mai siga ko su sa mai din na san yanzu siga. Ina gishiri muke sa. Daga kayan ka ai bai zama sauki mu raba. Wannan abun Wai in tambaye ka. Kana da kwai wanda ya zo a soye? na sai dai wanda ya zo a gashi. Wanda ya zo daga sama ma shi wanda yake zuwa a gashi. Ni dai bakan magana. Yayi ma kama da kwan kaza. Kwan me yake? Kwan sama kenan. Kwan sama shi a sama ake yin shi. Kai za ka siya shayin nan ne koko. Kaga dan iskan mutum ka zo here na mun wayo kake a wajen sana'a ta. Za ka siya shayin nan ne ko sai na buga ma wukan nan. Ba za a siya ba. Ba ka wuce ba ne ba magana ga yanzu mutane. Ai saboda kafi karfi na